ga maman shirin na ta gumala mai maganin mata. Mata ku taso ku yi wa kanku gata. Maman shirin mu ta zo da magunguna gare ku mata. Sai nasara mai nasara. Magana zai bana yi. Ya uwa abin. Wai ina zaka je na kana tafa masauri. Wallahi na ga mamu. Wai wasu magunguna ne na daga maman Shirab. Iyalin nan ta order su. To shine suka ƙara so. To shine ta gaya mu suka fi ne da sauri je karɓar to. Wai na taho ma ban ƙara sanin take ta waya. In ka mata ka san su a sabga wannan magungunan. To shine ki so in je in kai mata ko a samu kwanciyar hankali. Lallai faduwa ta zo daidai da raba. To me ya faru? Ni ma kuma ka san shi zan tafi neman wannan magani. Shikenan hankalin kwanci. Kuma ya kamata da mace kaga wannan magungunan ya kamata ce tun ba yanzu ba ce iyayen tana amfani da shi. Don magungunan da kuma suna da matuƙar muhimmanci kuma ga magunguna ingantattu kuma suna ƙara kwanciyar hankali ga iyali tsakanin mace da mijinta. Sannan kuma suna ƙara ni'ima ga ƴa mace, suna gyaran jiki ga ƴa mace kai in ban gaya ma abubuwan da nake samu lokaci saboda kan ina jira na ki da sai na gaya ma komai da komai. To amma dai ya kamata ce mata ka tana amfani da wannan abun gaskiya tun bayo. A ina zan samu wannan magani? A kai nawa ne? Kuma ɗaya ta na kan kai ma kana ga magani mutum zan gaya ma. Sai kamar shi da ke ganta ina da ƴan ina da Jigawa ne. Garin Gumal Laka Gamme kan titi mai gatar road. Daura da masallacin dan gari layin Jamba Hotel. Insha Allah inda zaka je wannan wajen zaka sami Dr. Maman Shirab. Duk wanda ka tambaya za a nuna ma office ɗinta ko gidanta a wannan line. Sannan kuma akwai hanyoyi da aka ƙara samun ta. Irin bangaren YouTube channel ɗinta akwai Maman Shirab mai maganin mata za ka samu ta a wannan channel ɗin. Sannan akwai nambun waya take WhatsApp da su ma akwai su da zan baka. Insha Allah za ka neme su. In ka neme ta za ka samu wannan za ka same su ta wannan bangaren. Insha Allah ka yi kina. Kaga shi wannan mutum ne. A wallahi mutum ne. In dai ka fara wannan amfani to ne ga ma mun da ganin ka waje da samu irin wannan. Kaga abun ka da ya samu shiga ciki ma ne ya san abin da ake. Dan jima. Wannan shine maganin sanyi da take maman Shirab wanda ya kamata a ce kowace ƴa mace za ta fara amfani da shi. Budurwa, zawara, kanne, mata da sauransu duk wannan kuma da kuke gani shine daka daga maman Shirab wanda ya kamata a ce kowace ƴa mace tana amfani da shi domin nima da shi iyalina take amfani da shi kuma yakan sa ni zaman lafiya da iyalina. Farin cikin iyalina sai da gudunmuwar da Maman Shirab. Mai maganin mata.